akwai daɗi, dan tafi zuma a wajen zaƙi. Kai rake zaƙin ta akwai daɗi da tafi zuma wannan zaƙi. Cikin gujirar Allah sarki rake sandar ta akwai tauri, amma fa da zarar ka tauna anan zaka ji ta akwai laushi. Dan ruwanta da ya shiga bakinka ya zarta zuma fannin zaki. Arada a ce mun gana ma da rake ai gara karan zaki. Abokina na faɗa maka dan daren jiya na yi mafarki ma, na ganna a kwance akan bishiya ina barci ka ji ɓanɓarma. Mafarkin nan da kayo malam mutuwa za kai na shaida ma. Idan akwai wani ɓoyayyen sirri ka faɗan kafin mi ban kwana. Allah ji kanka abokina. Kai tsaya kai ji kai dalla malam akan bishiyar kuma na faɗo. Rijiya ciki za ka wuce direct idan har ka san ka faɗo. Kai kamar kuma na rike ɗan reshe anya ko ina jin na faɗo. To idan ka san baka faɗo ba talauci za ka yi ba daɗi. Rake tauna ta akwai daɗi, dan tafi zuma a wajen zaƙi. Kai kamar ma ba bishiya ce ba, katanga ce a tunanina. Wannan kuma ai sata za ka sha duka a hasashe na. Katangar ai ta siminti ce, ba wai ta kasa ba abokina. Ta tabbata za ka gidan yari aje a rufe ka abokina. Kuma dai maganar da nake maka wasa ne, ni samsam ban yi mafarki ba, amma tambayar ka jazan shine na san baka yi karatu ba. To wai waye ya faɗa maka duk batun fasara ta mafarki na? Gaya mani ko in sanya rake na ma duka da karan zaki. Alƙur'an To a makarfa akwai wani dattijo abunsa nake ta karatu na. Kasan asalin mu na Zariya ne a can kaka ta iyayena. Kai bara ka ji dai na fito a mutum wasa na yi maka abokina. Zaki na raken ne da beni to taho mu wuce karmi rana. yawa yadda mace magana haka kawai. Rake tauna ta akwai daɗi, dan tafi zuma a wajen zaƙi. Kai rake